hukuncin da aka yanke ya yi daidai kuma mun ji daɗinsa kwarai da gaske. Amma abun magana a nan shi ne batun laifi mun haƙura mun yafe kai kayan ɗaki. In ba zai iya ba fa? Idan ba zai iya ba zai iya ba da kuɗi. Kuma ba za a raina ba ko dai? Ba za a raina ba. Shimfiɗi dai idan namiji zai yi shi mun amince da haka. Laifi mun yafe. Amma wannan batu ya danganta ne akan 'yan mata ba zawarawa ba. Alal misali yanzu bazawara tana da inci da zaka iya shirya ciniki da ita, wacce kuma 'yan mata su iyayensu ne ke ba da su. Ba ku gani kamar watakila su iyayen ku sun amince da wannan tsari? Haka ne. Zawarawa su suke da yancin da za su shirya da ita. 'Yan mata kuma daga gurin iyayensu. Wannan gaskiya ne. To, a kasancewarki mace, na san kin san cewa mafi akasarin abin da ke hana matasa aure a wannan zamani shine yanayin tsadan aure da kuma rashin kuɗi. Sai kuma gashi majalisa ta ɗauki wannan batu. Ku kuma kuka ba da ainihin kaman yadda kuke so ya zamana, kuka zabga kuɗi wanda idan hakan bai zai yi ba a ɗauki wasu matakai. Yanzu mu kaddara matasan nan ba su da wayannan kuɗaɗe. Kun yadda cewa matan su yi ta zama, mazan su yi ta zama? Ko kaɗan. To ya za ta kaya? Ina da kuɗin da zan siyi wannan lefe, ba ni da kuɗin da zan ciyar in tufatar kuma jinyatar da yaya zan yi, ba ni da sana'a mai ƙarfi da zan iya rike kaina in rike mata. Barin auren ya fi muhimmanci kenan? Barin aure babu muhimmanci. Aure raya sunna ne na ma'aikin Allah. To menene kiran ku ga su mazaje musamman ma waɗanda yanzu haka suke tururuwa zuwa garin Mabalwa domin aure? Gaskiya ne da dama ana tururuwa zuwa garin Mabalwa domin neman aure. Ba za mu ki ba. Idan ka zo neman aure a wajen iyayenmu, muna buƙatan a yi bincike. Kana da ƙwaƙwarar sana'a da za ka iya riƙe kanka ka riƙe mu? Akwai jinya. Ba yadda za a yi, kana da kuɗin da za ka yi aure, ba ka da kuɗin da za ka ciyar ka jinyatar. Wannan ba wani matsala ba ne ku a ganin ku? Matsala ce. Menene ya kamata mu yi gaba ɗaya mu da mata da mazan? Mu yi ƙoƙari mu kai kukarmu ga gwamnati, mu kai kukarmu ga Muslim Council da ta sama wa matasanmu aiki. Domin su samu dama su riƙe ku. Yanzu a matsayinku na ƙungiya me kuke so a yi?